Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masoya annabi, ni ne Ismail Jagayya naku na CD masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nake ma yan uwa fatan alkhairi daga nan cikin garin Madina. Muna so laifa miƙatin mutanen Madina, a inda a yau muka ɗauki harama za mu je mu sauke umara a garin Makka. Muna ma yan uwa addu'a masoya annabi sallallahu alaihi wasallam kaf Allah ubangiji ya alama kowa irin wannan damar ya zo ziyarci manzon Allah ya sauke umara ya yi haji alfarma sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayi mai kadarin launaka ya rabbal akbari mudabiran umuri kara salati tari abun ayyul khairi mawjudun min nuri siradul abarari mai darajoji jeri annabi zulmi idari mai ƙarshe mai fari mai kyauta ba gori mai ƙari kan ƙari ƙofar istighfari mai gadari kan ƙadari haji mai ijashari mai shimfiɗa alkhairi ma'auni ikirari min dulkin bari nabiyul sigari rasulun fil bari masulun fil kabari girman ƙuri ya zarce bi idani sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa naku Ismail Jagayya na CD masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nake muku fata alkhairi da addu'ar Allah ubangiji kuma ya kawo ku ziyara gurin annabi Muhammad sallallahu alaihi